الصحابة لا مثيل لعزمهم هم سادة الدنيا هدى وفعالا ومواقف مثل الجبال قد انجلت وشمائل منهم زكت أفضالا الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا هم قدوة بهداهم فلنقتدي وبنهجهم نستشرف الأجيال. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي ما سكالله أن ننتشى البركة تشمونا أفريقيا TV3 muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake haɗa mu a cikin wannan darussa masu magana akan tarihin sahabbai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yau idan Allah ya so da za mu magana akan tarihin musulunta ɗaya daga cikin sahabbai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tarihin yadda wannan sahabi ya musulunta. Wannan sahabi shine Umair ibn Wahab. Umair ibn Wahab ya kasance kafin ya musulunta wa'anda suka kasance suka halarci yakin Badr. Bayan yakin Badr yaki ne wanda musulmai aka san tarihi ya nuna cewa musulmai suka ci nasara kuma sun kama da yawa daga cikin kafiran Makka. Daga cikin waɗanda musulmai suka riƙe akwai ɗan Umair bin Wahab a cikinsu. To shi ma wannan juyayi yana tare da shi ko da yaushe, yana tunanin kuma yadda aka kashe musu mayyan ƙurayshawa a wannan yakin. A wata rana kawai sai ya hito yake ba zai je ya tawafi na shirka da suka saba a wajen Ka'aba. Da ya fito ya fara tawafi kawai sai ya ga wani daga cikin mayyan kafiran garin Makka yana zaune kusa da Ka'aba, wanda shine Safwan bin Umayya. Umair bin Wahab da ya gama sai ya zo ya zamna wurin Safwan bin Umayya, suka yi gaisuwa, sai suka zamna yanzu suka fara hira ko suka fara tunawa irin musibun da suka fada a ciki, yadda musulmai suka ci nasara a kansu, yadda kuma aka kame musu mutane, yadda kuma aka ja musu hasara na dukiya da sauransu. A nan wurin kawai sai Umair bin Wahab shi ma abin ya dame shi, yana tunanin cewa shi ma ɗan nashi da wurin musulmai tana yiwa musulman za su iya walakantar da shi ko za su iya ɗaufansa dangane da shi ma cutar wadda ya zama yin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi a nan Makka. To shi ma wannan abin ya shige shi sosai, sai ce masa Safwan bin Umayya, wallahi ba dan wani abu ba, ba dan su suka da ake bi na ba dan kuma da zan bar iyalina na rasa wanda zai ɗauki nauyinsu. Yake masa Safwan bin Umayya, wallahi da zan je haccan garin Madina na iske manzon Allah ba tare da kowa ya sani, na iske Muhammad na kashe shi na dawo, wanda zai zamanto wannan ba mun zamanto damuwar shi da muke damuwa da shi yanzu shikenan mun rabu da wannan damuwa. Safwan bin Umayya da ya ji wannan labari sai ga cewa ai wannan wata dama ce kenan, tunda shi Umair bin Wahab ya kawo wanga labari, to bari ni ma na karfafa mishi akan haka. Sai Safwan bin Umayya ya ce mishi ai ba matsala, ai in dai ka san cewa zaka aikata wannan abin da ka faɗi, to duk wani bashin da ake bin ka ni zan biya maka, sannan iyalinka zan sa su ma su zawo tare da iyalina su zamna, zan rinka ɗauki nauyinsu har sai ka dawo ka gama wannan aikin da za mu yi. Da Umair bin Wahab ya sha kai ce to daidai kenan ni dama wannan shine matsalata, wanda zai ɗau nauyin iyalina da kuma wanda zai biya mini bashi. Sai ke to abin da nake so gare ka ya Safwan, wannan magana ma kar mu ma ga mu sauran Qurayshawa a nan Makka, mu bar wannan zance tsakanina da kai kawai, ka kowa ya ji wannan zancen. Daga nan su bi kawai suka yi wannan hira, kawai shi kenan Umair ya tashi zai fara tanadin zuwa garin Madina. Ya sa an ka sanya mashi takobin shi, aka sa dafi a gare shi, inda ko da ya sari mutum ko ma wannan sara bai kashe ka ba, dahin da ke cikin wannan takobin zai kashe ka. Saboda haka ya yi tanadinsa, sannan kuma ya zaɓi wata hanyar da ba zai haɗu da shawa da ke dawowa daga tafiye-tafiyensu ba, bale a tambaye shi a ce ina za ka, ya ce musu Madina. Bai ma son kowa ya san wannan labari. Haka ya kama hanya sai da ya iso garin Madina. Da ya iso garin Madina zai shiga cikin masallaci, kafin ya shiga
akwai Umar bin Khattab da wasu sahabbai suna zamme can gefen masallaci suna hira su ma suna nan ga tunawa irin nasarorin da Allah subhanahu wataala ya basu a cikin yakin Badar, yadda Allah subhanahu wataala ya taimaka mai, yadda suka samu karfin nasara akan wa'annan mushrikai. Suna cikin wannan Umar da juyawa da yake kawai sai ga Umair bin Wahab can zai sauka saman dokinsa zai shiga cikin masallaci kuma yana ɗauke da takobi. Da Umar da ya ga haka kawai sai yake masahabban da suke tare, ga makiyin Allah Umair bin Wahab nan ya zo, saboda haka ku tashi mu je tare da shi mu kare manzo Allah, tunda na san ba abin da ya kawo su sai sharri. Daga nan kawai sai suka tashi suka tsaida shi suka ce ina zaka, yake yana so ya ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake yana so ya ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai Umar yake ka dakata, da ya dakata kawai sai Umar ya ce gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake masa akwai makiyin Allah nan wajen masallaci mun dakatar da shi, wai ba abin da ya zo, wai ya zo ya ganka ne. Manzo Allah ce ba matsala, ku bari ya shigo. Da Umar ya kamo shi sai Umar ya kamo shi ta kwala, Umar ya kamo shi da shi da takobin nashi da komai ya dago shi sama, ya kawo shi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka san tarihi na nuna Umar yana ɗaya daga cikin masu ƙarhi, masu kuma wanda ba shi jin tsoro. Kahurran Makka ma suna jin tsoron Umar, domin lokacin da zai yi hijira shi bai ɓoye hijiransa ba, bali ya zo ya same su a fadan su ne ma, ya ce to ni na tashi zan je Madina, duk wanda ke son matar shi ta rasa shi, 'ya'yan shi su koma marayu, sannan matar shi kuma ta koma zaman takaba, ya bi ni gani zan yi hijira. Da suka haka suka ce Allah ya sabke lahiya. To saboda haka Umar yana ɗaya daga cikin sahabbai masu kuzari, masu kuma waɗanda suke da ƙarfin zuciya dangane da waɗanda suka zamanto mushrikai. Sai manzo Allah ya ce Umar ka kyale shi. Umar radiyallahu anhu sai ya kyale shi, manzo Allah ya ce ka zauna. Manzo Allah ya ce me kaka ya Umar? Sai ce abin da ya kawo ni kawai sai ya canza zance, domin shi ma ya ga babu daman aikin da ya zo yi, bai ga daman wurin yin shi ba. Sai ce abin da ya kawo ni dama ɗan nan nawa ne da kuka rike a yakin Badar da aka yi ɗan kwanuka da suka gabata, to shine na zo da Allah a bani fansan shi zan tayi da shi. Manzo Allah ya ce a'a Umar, ka dai gaya min abin da ya kawo ka. Sai ki manzo Allah ba abin da ya kawo ni ya Muhammad, abin da ya kawo shine wannan abin da na gaya ma, wannan zancen dan nawa ne na zo a ba mu fansan shi za mu tayi da shi. Manzo Allah ce to ka zamana ka jiya, abin da ya kawo ka shine rana kaza, lokaci kaza, a wuri kaza, yanayi kaza, da kai da Safwan bin Umayya kun zamana a wuri kaza daidai lokaci kaza, har kuka rinka zantuttuka na yakin Badar, daga nan wurin kai kace kaza kaza kaza. Manzo Allah ya bashi duk labari abin da ya afku a wurin, da abin da ya hodi, da abin da Safwan bin Umayya shi ma ya ɗauka mai alƙawali, da kuma shi ma cewa zai zo ya kashe manzon Allah. Manzon Allah ya ce abin da ya kaka ka zo ne dan ka kashe ni, ko ba haka bane ya Umair? Umar sai ya dakata, yayi tunani, ya ce to lalle abin da ya sa ka ji wannan labari, ka bani wannan labari, kuma wallahi Qurayshawan Makka ma ba wanda muka faɗa maka horansu, sai kai kadai, sai ni kadai, sai Safwan muka yi wannan zancen. To abin da ya sa ka san wannan labari, wallahi babu wani alamun da ke nuna cewa kai ba annabi bane. Saboda haka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Daga nan kawai shi Umair bin Wahab ya shiga cikin musulunci. Allahu akbar. Shi abin da ya kawo shi na ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan saboda kyakkyawan mu'amalar shi, domin manzon Allah da a ce lokacin da aka shigo da shi yake a dake shi, a bashi kashi, ba ya zo kashe na bane kaza kaza, manzo Allah sai yake a bar shi, ya zaunar da shi, ya tambaye shi, ya ta tambaye shi, yake faɗa mai. Manzo Allah ya faɗa mai cikin hankali kwance, yake ko ba haka bane aka yi Umar da ya ga lalle irin wanga mu'amala da kuma sani irin wanga zancen da ba wanda ya san shi daga shi sai Safwan, ya sa ya shiga cikin musulunci. Umar ya zamna garin Madina yana koyan addinin musulunci da kuma wasu hukumce na addinin musulunci. A can garin Makka dan uwan nashi da suka yi zancen da shi, Safwan bin Umayya, yana nan yana cikin jin daɗi. Kawai aka ce wannan kwanukan nan duk wanda ya ganshi zai gane cewa Safwan bin Umayya a kwanan nan yana cikin yanayi na jin daɗi, domin duk lokacin da ya haɗu da gungun kafirai sai ke in Allah su da ba da jimawa ba, ai wani labari zai zo muku mai daɗi wanda za ku manta duk abin da ya abku da ku a Badar. Sai su ce wani irin labari? Yake ku dai dakata, kar ku tayar da hankalinku, in Allah ya so wani labari zai zo muku mai daɗi. Haka Safwan bin Umayya yake rinka yaɗa labari a cikin garin Makka wurin nuna mu kafiran Makka cewa ai wani labari mai daɗi zai zo musu, kar ku damu, wani labari mai daɗi da zai mantar da ku irin wani abubuwan da ya same ku na hasara da sauransu a Badar,
wani labarin zai same ku duk za ku ji cewa kun manta wannan abin. Haka yake ta jira. To abin tun yana jira kai abin sai ya fara bashi tsoro kuma. Yace to kai shi Umayyi inga da muka yi magana da shi, Umayr da muka yi magana da shi, zai je ya dawo, to zuwa da dawon duka ba zai shige ɗan kwanuka kaza ko wata kaza misali. Yace kuma har yanzu bai dawo, kun ba labarinsa. Yanzu sai ya koma zancen neman labarin shi Umayr bin Wahab. Duk wanda ya haɗu da shi sai ya tambaya matafiya, sai ke dan Allah da ku je Madinan nan ba ku haɗu da wani sunan shi Umayr, sai su ce ba mu gani ba, sai su ce ba mu ji ba, sai su ce ba mu, har lokacin da ya yi daidai da wasu ya tambaye su, wai da Allah ba ku ji labarin wani sunan Umayr bin Wahab, ba ku ji min labarin shi ba? Sai mutane suka ce a kai kana tambayar Umayr bin Wahab, ai wannan mutum baka labari ya musulunta, ya shiga cikin musulunci, ya daɗe ma har ya koyi karatun musulunci, yanzu yana cikin mayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani irin labari yadda ya faɗo masa a zuciya, bai san inda zai aje kanshi ba. Domin shi tunanin shi da duk mutanen duniya za su shiga cikin musulunci, bai taɓa tunanin Umayr bin Wahab zai musulunta ba. Saboda haka bai san inda zai sa kanshi ba. Saboda haka Umayr bin Wahab bayan ya koyi a hukumce na musulunci, wanda Umar bin Khattab lokacin da ya rike shi ya kikiya da shi, Umar bin Khattab yake wallahi lokacin da ka zo da na gankan nan alade ya fi ka daraja a wurina, amma yanzu wallahi na fi son ka da wasu daga cikin ƴaƴana. Saboda haka Umar ya koyi addinin musulunci, ya koyi wasu hukumce na addini, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar shi ya zo garin Makka ya kira zuwa ga addinin musulunci. Haka manzo Allah ya bashi izini, da ya zo harko wanda ya fara kira dan uwan shi, maimako ya kama labari sai ya zo ce mishi ina kiranka zuwa ga addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin ni tun da dadewa na shaida cewa ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad manzo ne na Allah subhanahu wataala. Daga nan kawai ya hita ya koma yana kiran mutane da yawa sun shiga musulunci dalilin Umayr bin Wahab. To wannan a takaice shine tarihi ko kissan musulunta wannan sahabin da ake kira Umayr bin Wahab, wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu iko ko da yaushe wanda muke roƙon shi ya ba mu iko yin koyi da sahabbai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurin ɗabi'u da wurin kuma riƙo da addini da wurin kuma darajantar da wannan musulunci. Da muna roƙo Allah subhanahu wataala abubuwan da muka faɗa cikin wannan darasi ya ba mu ikon yin aiki da shi, kuma ya ba mu ladan shi. Abubuwan da muka yi kuskure a cikin wannan darasi muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da mu duku baki ɗaya. A nan za mu dakata sai zuwa wani darasi na gaba in Allah ya so ya reda. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.